Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka na Yaxtech wanda yake koya muku yadda ake yin programming da harshen Hausa. In ba ku mantawa bidiyon mu na biyu mun yi bayani ne akan Java theoretically. Insha Allah wannan bidiyo na uku za mu yi practical ɗin akan abin da muka koya. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin Java NIDE namu sai mu fara yin coding mu ga examples ɗin Java. Mu danna mu je mu nemo a shi Java NIDE namu, Java NIDE namu gashi nan, sai mu yi clicking ɗin shi, sai mu ɗan jira ya buɗe. Bayan ya buɗe sai mu je kan file, mu yi clicking ɗin file, mu yi clicking ɗin new, mu yi clicking ɗin new Java concept project. Wannan bayanin duk mun yi shi akan video number 1. So idan kana son ƙarin bayani akan abin da nake yanzu, ka je video number 1 zaka ga yadda muka yi bayanin cikin shi interface ɗin Java. Nan yanzu za mu rubuta sunan project name namu, ƙasa kuma za mu rubuta package, sai na ƙarshe za mu rubuta main class ɗin Java namu. Yanzu za mu rubuta Java Hausa, za mu ce mishi Java tutorial 3, nan kuma za mu ce mishi ng.com.yaxtech, sannan kuma daga nan za mu rubuta main, ya ba mu Java Hausa T for tutorial. Convention ɗin Java ya ce idan za ka rubuta, in za ka yi rubutu ka using camel case notation ko kuma snail case notation. In kana amfani da camel case notation ya ce ka rubuta kalma ba tare da space ba. Kun ga yanzu idan na zo nan gurin na yi space haka, ko kuma na rubuta semicolon, muka rubuta dash, ko kuma muka rubuta underscore, duk zai bamu a arrow. So Java sai ya ce to idan kana so ka bambanta kalma da kalma, to in kai kalma na farko, kalma na biyu, farkon shi ya zama na capital letter. Haka nan project name ma idan za ka yi. Sannan wannan juya shin da na yi, na san abin zai muku bambara kwai saboda kun saba ganin suna kafin .com ko .ng a jikin domain. Shi kuma convention ɗin Java ya ce a'a, idan za ka yi ka fara rubuta extension ɗin domain naka, ko .com ko .ng ko .business da sauransu. So Java ya ce ka rubuta ng.com.yaxtech in reverse order. So yanzu bari mu yi proceeding, mu ci gaba kenan. Mun yi creating ɗin file, gashi na yanzu Java ya buɗe mana file a cikin project namu. Muna da app, a cikin app akwai libraries, a cikin libraries akwai source, a cikin source muna da main ɗin da muke creating kenan. Sannan a cikin main muna da Java, shi a Java ne muke da package ɗinmu. A package ɗinmu mun yi creating ɗin project mai suna Java Hausa, sannan kuma muna da class mai suna Java Hausa T tutorial kenan ko. Yanzu idan muna so yanzu mu ga next step ɗinmu, za mu dawo nan kan wannan alamar layi guda uku da suke a kwance, mai clicking ɗinsu. Za mu zo kan wannan class da muka creating, a cikin shi ne za mu rubuta duk wani Java program namu. Yawwa, gashi nan ya zo mana da sample ɗin structure Java. Yanzu za mu iya goge su sai mu rubuta namu, saboda mu ma don mu koya. Java ta riga ta rubuta mana, amma za mu rubuta da kanmu don mu koya. Farko abin da za ka fara yi in za ka rubuta Java shine za ka fara rubuta package. Muna da ng.com.yaxtech
Yaxtec. Wannan package ɗin mun riga da mun san mu muka yi creating ɗin shi, sai mu terminating nashi da semicolon. Wannan semicolon yana da bala'in amfani a cikin Java tutorial da kuma Java Java principle. Idan mutum ya manta bai sa wannan semicolon ɗin ba, to zai samu abin da ake kira syntax error. Shi kuma syntax error baya running a cikin compiler. Sannan na biyu sai mu creating ɗin public class ɗin nan shine wanda muka yi creating a can baya, shine muka ce shi main class, shine Java Hausa T. Sai mu bude wannan curly braces da muka yi bayani a Java tutorial 1 namu, sannan sai mu rubuta wani public void public static void main, sai mu rubuta a cikin bracket ne mu rubuta string samu ya rubuta, sai mu rubuta akwai wannan bracket ɗin, sai mu rubuta ax a gaban shi gs, sannan sai mu closing ɗin wannan bracket ɗin, sai mu buɗe wani sabon curly braces. To a ƙasa za mu iya rubuta system .out .println, sai mu buɗe wannan bracket ɗin, sai mu rubuta welcome to Java Hausa tutorial sai mu closing. Duk zan mana bayanin wannan abin insha Allah. Sai mu terminate nashi da semicolon tunda mun ce yana da muhimmanci matuƙa. Sannan mu closing ɗin wannan na ƙasan shi ma mai closing. Yawwa, yanzu insha Allah zan mana bayani akan wannan structure na Java da na rubuta, program ɗin da na rubuta. Na farko package namu mun yi creating ɗin shi ng.com.yaxtec. Wannan public ɗin ana kiran shi modifier ko kuma identifier. Shi wannan public ɗin yana amfani ne wajen nuna ma shi Java program ɗin cewa duk abin da za mu rubuta a cikin wannan class ɗin za a gan shi a kowane part na wannan program ɗin, wato kowane sashe na wannan program ɗin public ne, kowa zai gan shi, kuma kowane abu zai iya amfani da wannan abin da za mu rubuta a cikin wannan program ɗin na wannan class ɗin, shine wannan public ɗin. Class mun ce Java yana amfani da class ne don ya zama da abubuwa ya zama na suna da sauƙi, ba kamar sauran programming language ɗin ba, kamar irin su C da sauransu. Wannan kuma Java Hausa T ɗin nan sunan class ɗin kenan. Sannan kuma wannan curly braces ɗin na farko, wato na buɗewa, shine farkon gunda mutum zai fara rubuta program nashi. In kai rubutu a wajen wannan bracket ɗin ba zai running ba. Sannan ƙasa shi kuma public static void main. Public ɗin nan na yi bayanin shi a sama, wato ko ina shi ma za a gan shi. Static wato duk kalmomin da za mu yi amfani da su a cikin wannan class ɗin static ne. In an ce static wato nasu ne, ba wai user defined ne wannan. Sannan void ana kiran shi data type.
wannan data type ɗin shi ma topic ne a cikin Java, za mu yi magana a kansu. Wato data type ɗin suna nan da yawa, irin su void. Void, in an ce maka void, abu ne wanda ba zai returning ɗin value ba, ba zai returning ɗin komai ba. Sannan main shine engine na starting ɗin Java program. A cikin shi muna da string wato tarin kalmomi ne da suke haɗuwa. Sannan shi kuma wannan bracket ɗin guda biyu da kuke ganin su angle guda biyun nan, su ma na Java ne. Sannan args na argument kenan, wato cikin wannan main ɗin nan zai iya taking ɗin argument. Shi wannan abu biyun da kuka gani ɗin nan yana nufin optional. In kun gan shi bracket, za gan shi nan, gashi nan, bari nuna muku shi, wannan gashi nan, wannan shi ma bracket ne. So shi wannan bracket ɗin da kake gani shi yana nufin cewa cikin wannan two bracket ɗin nan gasu nan, da wannan a cikin tsakanin duk abin da zai iya zama a cikin nan wurin optional ne, ba lalle bane sai ka rubuta shi, amma kuma akwai wurin da ya kamata ka rubuta shi. Sannan shi kuma wannan ɗin shi ma farkon rubutu ne, wato body ne na shi Java program ɗin. A ciki za ka rubuta wannan sentence ɗin na Java ko. To in kun lura za ku ga wani sabon abu da ba mu yi bayani a kan shi a baya ba, system shine class ɗin, shi class ne a cikin wannan package ɗin, wanda yake outputting ɗin abin da ka rubuta. Duk abin da ka rubuta ka bashi umarni yayi shine zai yi. Dot ɗin nan da out ɗin nan shine wato object ɗin wannan class na system. Sannan shi kuma wannan print l ɗin nan wato shine method ɗin da zai yi printing maka welcome to Java tutorial. Wato yana nufin cewa a cikin class ɗin kan nan dole akwai object ɗin da yake identifying ɗin wannan class ɗin ne zai yi. Object ɗin ya identifying wannan class ɗin na system zai yi print l, wato zai yi printing ɗin duk abin da yake cikin wannan bracket ɗin. Sannan kuma za ka sami shi two quotational marks, saboda mun ce string. Shi string duk inda za ka rubuta string dole ne yana cikin quotation mark. Shi kuma character yana da single quotation mark, string yana da double quotation marks. So kuma an ce string is the collection of letters and alphabet or characters combined together, shine zai baka strings. Wato baran maka shi dalla string wato ana hada alphabet, wato irin su ABC din mu, ko kuma characters irin wa'annan kenan. In an yi setting din su in a set order, suna nan da yawa an jira su ne suke, in har iya baka kalma daya, wato shine ake kiran shi string. Shi kuma guda daya, inda zan rubuta yanzu abu daya kamar W, hakan nan shi kadai din shi ana kiran shi character. In character suka haɗu suka yi yawa ana kiran su string. Sannan mun ce duk wani kalma da ka rubuta a Java za ka yi terminating din shi da semicolon. Haka wannan sentence din gaba ɗayan shi mun yi terminating nashi da semicolon. Sannan shi kuma ba a samu wa'annan bracket din semicolon. In ka yi shi a Java za ka samu syntax error. So yanzu za mu dinga amfani da system.out.print a cikin program ɗinmu duk lokacin da muke so Java ya yi printing mana wani abu. Kama a misali yanzu in ka danna a misali in kana amfani da MTN a misali ka danna *131# ka danna, abinda zai fara display maka ne a ce maka welcome to MTN ko wani abin nan, so sun yi amfani da system.out.print. za ka iya rubuta system.out.print welcome to Java tutorial, ka sake rubuta wani system.out.print a ƙasa ya baka a misali ka ce mishi welcome to my first, second and third tutorial da sauransu. Hakan duk za ka iya rubuta wannan abu. So wannan ln din nan yana nufin cewa idan ya gama printing maka wannan
welcome to Java tutorial din nan ya je ƙasa ya dinga blinking din kuso wannan kenan, ya jira command da zaka bashi na biyu. Yanzu bari mu yi running din program din mu saboda mu ga abin da ya bamu. Mun danna run sai mu bar shi kaɗan yana kan running. Idan akwai error anan zaka ga error din. So yanzu kaga ya bamu welcome to Java Hausa tutorial, kuma ga kuso namu nan ya zo yana blinking saboda wannan LN da muka sa a gaban print din nan. So masu sauraro da kuma masu kallon mu a nan muka kawo ƙarshen wannan Java number 3 din nan, tutorial 3, darasi na 3 kenan. Sai dan Allah kar ku manta ku yi mana subscribing tare da liking saboda ku samu bidiyoyin mu na gaba masu zuwa. Insha Allah za mu daura akan video number 4 sai mu ci gaba da bayanin Java a harshen Hausa. Kada ku manta ku yi subscribing sannan ku yi liking kuma ku yi sharing. Nagode.